Kamu to kan yanzu ko zo hannu. Ni magana zuba ta hannuna. Na tura police. Wani abin da zan iya yanzu. So karya ne. So karya ne ake Gashi kai kuma yanzu za ka tafi. Kai mota tana nan. To ba zai rabu da ita ba. Tana son shi yana son ta aka ɗaura aure. Kai kuma da kalar duk abin da ya maka ka zo ka gaya mana haka zama ban abin kalla su da ba wani wanda za ka iya wani abu alƙur'an ba hanga za ka duk kallafi ta gama kallon su ka kalle ni nan sarƙa na fi ƙarfin kara ta kanni kuma na gaya ma ba kai ba sokariya ne ake idan ka kira waya ba daga ba ya kamata a ce kai shi sokariya kai to kai waye ni dinki inna lillahi wa inna sokariya ne ake ta faɗi uwa yake a bar kaunata farin cikin zuciyata hakika ina matukar kauna sokariya ne ina son ke da yanda nake son kaina wayyo Allah daki na yin so dan kyawu Kamar ni dai kenan. wallahi Beautiful boy. ni mana Na sauraren. ai duk duniya ne ba wanda nake so sama da Aisha yasa nake ji da ke daga kefa ba ƙari. wayyo Allah daki wasu na yin so domin kuɗi don su ci riba Kin tabbata za ki rike mu amana. na tabbata Dan Allah da gaske. Ke kaɗai ce. Ai ko na ji daɗi in dai da gaske kake yi. da gaske babu inda bamu je da shi ba ke karshe ma cikin sa ne a ciki na tun ba yau ba ake neman shi a gidan mu an rasa munafiki Kuma ni ne ciki? ƙarya na maka ba halin ka bane Yanzu baby kin yadda? ka munafiki mayaudari ƙarya kai ba kai yaudaran ba kuma wannan abu ya bata mu da shine dalilin da yasa na kira ki na ga kariya ne Kwarai ku sai yau na tabbatar da cewa so ƙarya ne. wai na soyayya ƙarya ce so da ka gani ƙarya ne so kariya ne ake ta faɗi ɗan uwa na je ka nemo Muna raki da mamman sai da Lela Mujanu da aka dauko soyayya tiryan har hotonsa ta shanye a shayi a ruwan shayi saboda tsaba ƙarya ta soyayya. Aka zo barambara shi ya mutu ita ta mutu kaga ba a yi amfani soyayyar ba. To abinda nake ga muku yaran zamani sai ku tsaya wai ku wai lallai sai kun yi soyayya to ƙarya ce soyayya. Ka saka min tsire ba kawo dan menene ina mata ka zaka dinga min ƙarya. Ko ba gaba ba ma ka gaba. ba abin da zan yi kuka baka share mun hawaye na ba a ƙwarai kuwa to su nake yata ba zan bata kowa ba sai wanda zan huta zuri'ata da duk dangi na zan huta yata kulli daya ina ji ta ita a rayuwata dan haka ka naɗa kayan ka je kai gaba to naji tun gudu girma da arziki in ba haka ba ran nan ma 10,000 ya bani na kunzige kuɗi na 10,000 zan so mana kayan abinci kai na ka zube wallahi a hanyar kasuwa ne ba za ka iya rage mana asara ba ne abin da yasa kika zauna kenan sai kuna ta kin zauna kin yi faɗi kamar kudin cizo kuna ta cinye wa yaro kuɗi Kin gama? wallahi ina da makiya wallahi a garin nan wallahi ina da kulli ne azumi Abin da wai yaro ya tsinci hakuri. Gashi yaro ya mutu. Ya mutu. Yau kana kan ka wallahi. Ya rubuta ba ki ko kawai.